Jikar makata littafi na 13, mun tsaya a littafi na 12 idan ban manta ba. Za mu tashi a littafi na 13 inda muka tsaya mintuna 10 ya kai ta har room ɗin nasa, wanda yana jin knock ya miƙe da sauri ya buɗe tare da jawo ta ya rungume ta ya rufe ɗakin. Ina tunanin a nan muka tsaya a littafinmu na 12, yanzu kuma za mu ci gaba da labarin namu. Ai kana bari na ajiye jakar tawa ko? Hajiya Saude ta faɗa ba girmamawa balle mutuntawa. Ba sanin yanda za a kula da miji sai shirme. Sakinta Haidar ya yi duk da yana cike da buƙata. Dishi-dishi yake kallon ta. Komawa ya yi kan bed ya zauna da ƙyar ya ware ƙafafuwansa saboda abin da yake ji dai ya girmi tunanin mai tunani. Cikin isa ta ƙarasa bedside drawer ta ajiye mayafinta tare da ɗebe agogonta. Duk yana zaune yana kallon ta, ganin za ta ɓata masa lokaci ya saka shi miƙewa a haukace. Ya ɗauko ta cak, duk tsawonta da girmanta ya kaɗa ta a saman gadon. Ya bi ta ya shiga romance ɗinta cikin fitar hayyaci. Ita ma dai Saude ta shiga hannu take saboda supplement ɗin da yake aiki tun ɗazun a jikinta. Ɗebe rigar jikinta ya yi da taimakonta ya ɗebe komai nata. Yau bai tsaya wasa da shegun shafaffun nonuwanta ba. Ya ɗebe pants ɗinsa ya saita a headquarter ɗinta da ya jiƙe first in history saboda tsadadun maganin da ta sha. Shi kanshi ya yi mamakin ganin ta jiƙe, amma da yake shi mafita yake nema bai wani damu ba. Ya saita a madadin ya ji ta shige ina sai ya ji ta gam. Kallonta ya yi a firgice da lulu eyes ɗinsa amma bai yi magana ba. Ƙara dannawa ya yi da ƙarfi take kuwa ta shige. Wani ihu ta ratsa saboda wallahi bai taɓa jin daɗin da ya ji ba a yayin shigarta ba irin na yau. Ba ƙarya Saude kanta ta ji daɗi har da lumshe ido. Ta saki nishi haka ya shiga buga mata ƙwazo. Yana sabbatu saboda daɗin da ke shirin zautar da shi. Cikin 30 minutes yau ya yi release. Abinda yake yin 3 hours a maimakon ta ji ya ƙyale ta tunda ya kawo. Sai ya ƙara gyara mata style ya ci gaba da ɗibar ta. Ya yi kawowa ta kai 5 a jikinta a round ɗaya tak. Hajiya Saude ido kuwa ya raina fata. Tunda ta kawo sau ɗaya shi kenan ta fara jin azabar ciwo a ƙasanta saboda tsukewar da ta yi. Tun ƙarfe 5:30 na maraice ake abu ɗaya sai ƙarfe 9 na dare ya sauka kanta. Ya kwanta yana jin natsuwa na shigarsa ta ainihin gamsuwar da bai taɓa yi ba sai yau. Cike da farin ciki ya juyo yana kallon mummunar fuskanta da ta yi jigatu. Ya ce thank you so much. Cike da miskilanci domin ya san gyara ta yi masa. Wani ɗan banzan kallo ta watsa masa tare da miƙewa. Ita hankalinta kacokam yana gun aikinta da ta zo don shi a garin nan. Saurin riƙo ta ya jawo ta tare da cewa ban ƙoshi ba. Ban gane baka ƙoshi ba. Don Allah ƙyale ni na tafi inda zan je. Duk ka wani saka min ciwo ko'ina jikina. Bata ankare ba kawai sai ganinta ta yi flat kan gado. Ya soka bananarsa a cikin headquarter ɗinta da ya buɗe kaɗan saboda cin da ya ji. Kuma ga abar ba kaɗan ba. Wannan karon kuka ta fasa masa da shi tana zaginsa. Haka ya toshe kunnensa ya ƙara awanni a kanta. Ko da ya ɗaga ta dare ya yi sosai haka ta haƙura dole ta kwana a nan. Take away ya musu suka ce ba mai cewa ɗan uwansa ƙala. Ita tana riƙe da waya shi kuma yana kallon news. Cikin dare kuwa bai bar su sun kwana ba sosai ta da na sanin kwana a wurinsa
domin gaba ɗaya ta fice a hayyacinta. Take zazzaɓi ya rufe ta ko durabin ta kasa. Sai da ya saka aka kai ta masaukinta tun da yayi ta tsaya a yi tiritin ɗinta fir ta ƙi. Ya so ta tsaya don ta ɗebe masa kewa ta rana ɗaya duk da ba fira suke ba amma yana cinta. Ai, haka fa ta koma tana da na sanin shan supplement ɗin nan. Amma dai 20 miliyan ya ƙara tura mata tukuici. Ku ji fa, ok, mu je dai ga labarin. Mu koma Kano. A hankali ta fara koyon wayar ta gun Ummi, wacce a halin yanzu dai sun shaƙu sosai. Haka cikin kwana 2 ta iya shiga ko'ina domin ta iya karanta sentence yanzu na Turanci da Hausa saboda brain ɗinta wanda Sakina kanta abin ya fara ba ta tsoro fa lamarin Shatuwa wanda yanzu ta koma Aisha. Yau dai tun da safe ta ce Baba Amina ta zauna ita za ta yi breakfast. Da ƙyar Baba Amina ta amince da hakan. Cikin 1 hour ta jera komai a dani. Kunun gyaɗa ta haɗa da doya fara da sauce ɗin ƙwai. Sannan ta koma kicin tare da zuba wa Malam Faruku nashi. Ta ce Baba Amina ki zo ki karya ki ci abincin kishiyarki. Dariya Baba ta yi da ke tsaye tana kallon Shatuwa cike da burgewa ta ce Aisha me yasa har yanzu baki tambayi mijinki ba? Gashi kusan kwanaki 10 kina a garin nan. Dariya Shatuwa ta yi wanda har dimple ɗinta na loɓawa ta ce Ummi ta ce ya yi tafiya ai saura kwana 4 ya dawo. Ina nan ina lissafi Baba. Ai ranar sai kin ga girkin da zan masa. Murmushi Baba Amina ta yi tare da cewa lallai sai yanzu mai gida ya yi aure. Don Allah ki kula da mijinki kin ji? Dariya kawai Shatuwa ta yi. A zuciyarta ta ce Baba jikar Makata ce fa. Cire rigar aikin ta yi ta ajiye ta ce Baba bari na kai wa Abbana abinci. To sai kin dawo Baba ta faɗa tana bin Shatuwa da kallo tana yaba tsarin halittarta. Bata jima wurin Malam Faruku ba ta dawo ta wuce bedroom ɗinta don yin wanka. Rufe ɗakin ta yi tare da saka masa key. Ta ɗebe kayan jikinta kaf ta je bakin miro tana kallon kanta. Nonuwan ta kama ganin yadda suka cika cikin kwana 10. Mamaki take fatar jikinta ma ta ƙara haske da santsi. Murna ta shiga yi ta ɗauko wayarta tare da shiga Opera ta yi searching ɗin twerking rawar ɗuwawu. Ai kuwa sai ga videos ta gani kala-kala. Haka ta shiga ɗaya ta yi playing. Daman tun da aka ba ta wayar kwana 3 Mrs. Laila ta ƙara wayar mata da kai. Kullum sai ta nuna mata ta shiga ta riƙa kallon rawa tana koyo. Ita ke da manyan ɗuwawu. Haka ta shiga ta yi playing sau 2 take ta haddace. Ai kuwa ta shiga twerking a gaban miro. Kun ga yadda ɗuwawunta ke zaɓal-zaɓal kamar za su faɗi kamar ba a jikinta suke ba. Tana yi tana tattara gashin kanta sai da ta gaji sannan ta faɗa kan gadon zandarfa. Ta shiga ci gaba da duba videos. A nan ne ta ci karo da blue film kawai ta shiga. Ya subhanallah sai da kanta ya sara. Bata taɓa sana akwai irin wannan abun ba. Take ta kashe gabanta na faɗuwa. Ganin yadda wani baƙar fata ya kamo nonuwan wata baturiya yana sha. Hannunsa na ƙasanta yana wasa da shi. Miƙewa ta yi ɗauke da wayar ta yi toilet ɗin yin wanka. Amma kuma sai shaiɗan ya ƙara ƙawata mata kallon. Sai kawai ta rage volume ta shiga kallon videos ɗin kala-kala. Take brain ɗinta ya shiga naɗarsu. Sai da ta ji Baba Hauwa na bugun ƙofarta tukuna ta yi saurin ajiye wayar. Ta ce Baba wanka nake yi ga ni nan zuwa. Dukawa ta yi da yake tana kan masanturmi take kallon. Sauko ta
duƙa sai ko ta duƙa wani abu ta ji yana tsiyaya a ƙasanta kamar fitsari. Lalabawa ta yi ta taɓi wurin, nishi ta ja da ƙarfi ta lumshe idonta jin wani daɗi. Ruwan ta ɗebo ta gansu da yauƙi. To ko dai wannan ne maziyyi, ta faɗa a bayyane, domin kun san tana da ilimi. Murmushi ta yi tare da cewa ni ma haka zan yi da zaujina. Take ta ji ta kamu da son sex. Shaf shaf ta yi wanka abun na a zuciyarta. Ta shirya cikin atamfa doguwar riga amma fitted cikin kayan da aka ƙara kawo mata jiya. Waɗanda Ummi ta ɗinka mata pink colour da ta ɗaura gashinta ba ta saka hula ba. Da ɗan kwali ta ɗaura gashin domin dai dama ba shigar mutunci ta saba ba. Haka ta fito Ummi da Sakina na zaune suna fira. Ta ƙaraso ta gaishe su cike da burgewa. Ummi ta amsa tare da cewa ungo dadinku ya ba ki tukuici na breakfast, ya ce kin fi kishiyarki iya girki. Ummi ta faɗa a hankali don kada Baba Amina ta ji. Amsar bandar ɗin 'yan dubu-dubun ta yi. Tana murmushi tare da cewa na gode Ummi. Sannan ta wuce dining don cin nata. Ai yarinyar akwai brain, Hajiya Sakina ta faɗa. Ai na gani, Ummi ta faɗa. Zaune suke ita da Sakina a ran ƙarfe 1 bayan sun gama lesson ta ce Alhaji ya ce gobe Wednesday za ki fara zuwa school, wata private ce za a kai ki. SS3 ni na ba da shawara. Nan da 3 months za su yi SSCE sai ki yi ki jona a university. Cike da murna ta rungume Sakina ta ce wallahi na ji daɗi ba JSS ba firamare sai SS ɗin ma SS3. Wow, Shatuwa ta faɗa. Murmushi Sakina ta yi tare da cewa ai ƙoƙarinki ya wuce misali da tunanin kina boko. Da tuntuni kina boko? Da Allah kaɗai ya san scholarship ɗin da kika ansa, Aisha. Sakina ta faɗa tana nan ta suka ci gaba da fira har ƙarfe 2 kafin Sakina ta musu sallama ita kuma ta je ta ƙara cin dina da Baba Hauwa ta yi da kazan da aka dafa mata na mata wanda Baba Hauwa ta haɗa mata kuma ta yi alƙawarin kullum sai ta mata ita domin ita kanta Baba Hauwa tana ƙara wayar da Shatuwa kai. Washe gari Dadi da kansa ya kai Shatuwa wata private school wacce ba ta da nisa da gidan nasu. Tsadaddiyar makaranta ce aka mata registration wanda Malam Faruku ya yi driving. Aka ba ta uniform nan take aka ce ta yi resuming yanzu ma. Kasancewar da safe ne to sai ta kai kayan makarantar cikin mota domin principal ɗin ya ce ta bari sai gobe ta saka abun da bai yi mata ba ta dawo a canza mata saboda kayan suna da su ɗinkakku da yawa. Sai da su Dadi suka tafi sannan principal ya ba ta school bag domin har da ita cikin kayan makarantar da suke badawa. Shi ya sa kuɗin suke da yawa. Komai akwai a ciki school bag ɗin. Ƙatuwa ce sosai. Sai ta rataye abunta tana kuri abin nema ya samu. Gaba ɗaya gani take rayuwarta ta sauya. Ni kuwa na ce ta sauya mana. Sai take da doguwar rigar shadda ruwan ƙasa. Aka mata kwalliya da brown ɗin zare. Sai ta saka takalmi brown da gele ƙarami brown wanda ta azo shi gefen kafaɗunta. Fans kun san ta saba rayuwar ƙauye ba ta ma rufa. Ta yi ɗauri mai V yayin da ta saki gashinta ya zubo har tsakiyar bayanta. Introducing ɗinta principal ya yi a ajin nasu kowa kallonta yake. Sit principal ya mata gaba domin Dadi ya masa bayanin komai game da ita har da aurenta. Shi ne principal ya saka aka kawo mata kujera aka sa mata a gaba. Da yake kowa da kujerarsa irin kujerun nan ne one ƙanana masu durowa. Zama ta yi ba ta kula kowa ba da yake akwai malami a ajinsu kuma ajin maza ne da mata. Sai kuskus 'yan mata da samari ke yi yayin da samari ta tafi da imaninsu. Matan kuma kishi kamar ya kashe su. Ina iya rantsuwa cewa duk cikin matan kaf babu mai kyan Shatuwa.
Ko da aka tafi break babu wanda ya bi ta kanta. Cikin matan mazan dai suka ta zuwa suna mata magana. Babu wanda ta tanka kuma bata fita ko ina ba. Sai gulmarta ake a kilas ɗin har da wasu ke zuwa daga wani kilas ana kallon ta wai ta saka eyelashes da kuma gashin doki. Sai dariya ake mata a gabanta. Akwai wani group na SS3 na wata tsagerariyar yarinya 'yar chairman ɗin makarantar. Farisa ita ce head girl ɗin makarantar. Ita ke bugun ta biyu yayin da wani kyakkyawan saurayi ke yin ta ɗaya mai suna Fahad shi ma ɗan masu kuɗi ne domin shi da mota yake zuwa ma. Ana buga competition na ƙoƙari a makarantar. Duk Kano babu kamar Prestige Global Academy. Haka Farisa ta zo da zugarta su uku Siddiƙa da Farha. Yara ne da ba za su wuce sa'annin Shatuwa ba. Suka zo suka zagaye ta. Farha ta ce, ke na san ke baƙuwa ce shi yasa baki san komai ba. Amma yanzu za mu sanar da ke. Sannan ita ce gimbiyar makaranta. Wannan ita ce gimbiyar makaranta. Sunanta Princess Farisa. Amma Princess kowa ke ce mata. Ita ce head girl second overall na makaranta. Saurayinta shine overall mai suna Fahad. Kada ki kuskura ki bari magana ta haɗa ki da shi. In ba haka ba za ki sha na jaki. Farha ta faɗa suka kwashe da dariya. Kallon su Shatuwa ke yi a sheke one by one. Sannan Farisa ta juya bangalallen siket ɗinta ta yi daga gida ya juya har fan ɗinta ana gani. Baƙa ce amma tana da kyau kuma doguwa siririya. Uniform ɗin dark blue ne and white. Aka yi wa maza wando dogo da white riga mai dogon hannu mai wuya da necktie da hula. Sai mata siket iyakacinsa ƙwabi. Sai riga irin ta maza da hula da necktie ba hijab saboda makarantar ta ƙabila ce. Aka saka yawo kamar arna. Kin ji abin da ta ce ko? Farisa ta faɗa tana fari da ido. Ba ni da kyau idan aka shiga gonata. Siddiƙa ta ce kuma daga yau kada ki ƙara zuwa da attachment da eyelashes in ba haka ba ki sha na jaki. Suna gama faɗin haka suka fice suna dariya. Duk abin da ke faruwa wasu daga cikin ajin suna zaune suna kallo. Lokacin ɗaliban haushin gang ɗin na Farisa ke basu. Amma saboda tsoronta ba mai iya ɗaga mata yatsa. Yaro bai san wuta ba sai ya lasa. Na muku haƙurin yau kawai. Shatuwa ta faɗa. Ko da aka tashi school bakin gate ta fito. Motar da Ummi ta aiko a ɗauke su na ƙofar school ɗinsu. Ali na hango ta ya fito tare da cewa ranki ya daɗe shigo mu tafi. Ali da ya ɗaga murya Ali ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan Alhaji Yusha'u ne. Tun a compound ɗin gida ta ɗebe ɗan kwalinta ta ɗebe gyale ta riƙe har jakarta a hannu. Idan ta ce bata gaji ba ta yi ƙarya ga yunwa tana ji. Domin ko da dadi ya bata 5,000 saka abinta ta yi a jakka ko fitowa bata yi ba balle ta ga wani abin da za ta siya. Baba yunwa nake ji kamar ana ƙwaƙule min 'ya'yan hanji. Shatuwa ta faɗa tana ƙwalawa Baba kira. Haidar da ke zaune falo yana jiran Ummi ta sauko da yake tana wanka ya shigo saboda lokacin dawowar Alhaji Yusha'u ya kusa. Bata ma san ya zo ba saboda shi da bakinsa ya ce sai Friday zai dawo kuma yau Wednesday. Shi kuwa Haidar ko gidansa bai je ba ya yo nan. Gama cin abincinsa kenan ya dawo falo. Sai ga Shatuwa ta shigo. Oyoyo kishiyata 'yan boko. Ai kin sha wuya dole ki ji yunwa. Ba ni kayan na kai miki ɗakin ki. Je ki maza ga jollof can kan dining ki ɗiba. Kazar ki ma yanzu zan zubo miki ita. Kada ki cika cikinki. Baba Amina ta faɗa. Gashi Baba bari na dawo hayyacina tukuna. Yanzu bana gane yaren nan naki. Shatuwa ta faɗa tana juya kanta ta saka hannunta tana watsa suman kanta. Da take jin ana mata kamar yawo. Ai suman zaune Haidar yayi ganin Shatuwa kamar aljana.
saboda tun da yake shi dai bai taɓa ganin mai kyau irin ta ba. Ya saba ganin dogon gashi domin ko umminsa gashinta har tsakiyar baya yake, shi yasa bai damu da gashin ba. Amma kyan surarta da kyan fuskarta ba ƙaramin gigita masa lissafi yayi ba. Mamaki yake wace ce to? Ko dai cikin danginsa ne da ke Indiya? To ya aka yi ta iya Hausa haka? Ko a nan Najeriya suke ne? Gaskiya wannan 'yar uwar Ummi ce. Shi kaɗai ke saƙe-saƙe a zuciyarsa yayin da ya juya ya kafe Shatuwa da ido wacce ita bata ma san da akwai mutum a falon ba. Kun san hankali ke gani ba ido ba. To masu saurare na zan dakata a littafin mu a nan sai mu haɗu a littafi na gaba. Ina godiya sosai da gudunmawar da kuke bani ta hanyar yi min subscribe da like. Taku ce dai har kullum 'yar Amana Rose. Na gode.